kadarar da na mallaka tun kafin na hau mulki ita ce har yanzu ba ta ƙaru ba, a cewar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A cikin wata sanarwa da kakakin tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce Buhari ya bayyana cewa kadarar da ya mallaka tun kafin hawansa mulkin Najeriya har zuwa lokacin da ya bar mulki a watan Mayun shekarar 2023 bata ƙaru da komai ba. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin ganawa da gwamnonin APC da suka kai masa ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna. Tsohon shugaban ya shawarci gwamnonin na APC da su rungumi aniyar hidimtawa al'umma, yana mai cewa shugabanci cike yake da tarin ƙalubale da kuma dama, kuma haɗa abubuwa biyu ne zai ciyar da Najeriya gaba. Idan ba a manta ba, ko a baya shugaba Buhari ya yi irin wannan zancen, inda ya ce bayan saukarsa daga mulki zai ƙare rayuwarsa a gidansa da ke Daura, lamarin da ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta. Sai dai kuma a kwanakin baya ne katsam aka jiyo shugaba Buhari ya koma gidansa da ke jihar Kaduna. A lokacin ziyarar, Muhammadu Buhari ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan gwamnonin na APC da irin nasarar da ya ce an samu a jihohin nasu. Tsohon shugaban ya kuma gode wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda gyara masa gidansa na jihar Kaduna da aka yi. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC wanda kuma shine gwamnan jihar Imo wato Hope Uzodinma ya ce ƙungiyar tasu ta kai wa tsohon shugaban ziyarar barka da sallah tare da bayyana godiyarsu da girmamawa ga tsohon shugaban kan gudunmawar da ya bayar ga dimokuraɗiyya.